hankalin mu masu kuɗin duniya gaba ɗaya tashi aka dinga tura mu message a group chapter na aka yi jiya da safe. Wai da kare me yake faruwa ne a gari? Abdu, dole in zo duhu in ɓoye. Duk inda na ba a zo ina tafiya in zo ana nuna ni? Ka san me ke kalla, wait, zo, kalla nan. Me ka gani a nan? Dan gwaje. Okay. Da safe ne wannan miss call na mai da kira. Nan me ka gani? Ina ma. Abdu, mutane suna neman su ja mu abin zagi? Ina zaman zama na fa kawai aka kira ni wai aka ce mu wai video na yana trading a online. Wani video wai an ganna a shagon wani karamin shagon provision wai na mazar da biri. Ni da kare guda? Na fa karasa shagon ne fa ina ta mamaki muna tattaunawa akan yaya zai na bude ma yaran nan supermarket. Na gane mutum wanda kace yana baka tausayi. Good. Shine fa aka samu wani bata gari wai ya mun video daga nesa wai ga Dakare ya matsar da biredi. Yayi mun video sai ya je sa abun a website din AI ya canza abun. Suka mai da launin abun yanda ka san nayi sata. Ka ga sabon to abin sai ta da mu community din mu hankali kawai ga kiran Elon Musk yake ce min a'a me yasa nake so in ja musu zagi. Dan wata ya kira ni Trump ya tura min text wai me yasa nake so in ja musu zagi wannan wani irin hali ne ina Dakare guda aje ga yana dauke na ce a'a Elon Musk kai kana America ya ci a ce kafin kowa sanin AI na kai awa ina mashi bayani kafin yadda cewa abin da AI ka gane lissafin so abin ya matukar cimin rai shi yasa kaga na zo na labe anan saboda duk inda na bi yanzu nuna ni ake yi haka kwanaki na je unguwan nan ka tuna unguwan nan da ka nuna min wanda PA na ya saka kira ni good inda na samu transformer ka san nan ma da na je na samu transformer sai da aka samu wanda iska ya min video ya saki ya canza abun a AI na ce wannan abun ya kamata ya haba I was surprised daga taimako wai aka ce wai na je ina cire waya a transformer ne